Jama'a assalamu alaikum. Ine mana barka da wannan rana ta Juma'a, wadda rana ce mai girma kuma dukkan alkhairan da ke cikinta ya ubangiji Allah ya sada mu da su, dukkan wasu kuma matsaloli da suke cikinta ya ubangiji Allah ya kare mu da karewarsa. To mu ga da mutane suke cewa dukkan wasu matsaloli da ta shafi Najeriya wanda za a ke cewa laifin Buhari ne, ni sai ga gaskiya ba laifin Buhari ne kadai ba. Idan ka ɗauki wasu 'yan siyasa musamman wanda suke da rike da madafan iko kamar irin su 'yan majalisu, sanatoci da kuma ministoci, yanga gaskiya su ne masu babbar matsala. Duk abin da suke so ina tunanin shi za a yi, abin da ba sa so ko bai zama dole a yi shi ba, ko da ya ce ga kudirin da yake so ba lallai mutane su karɓa ba. Duk da na san ma cewa talaka shi sa kansa cikin wannan abu. Ina da hujjoji da yawa. Hujja ta ba ta wuce guda biyu ko zuwa ma guda ɗaya ma kwakwara, idan na faɗi ta za ka gane cewa haka ne. Bai zai yiwu a ce wai a bila a ce wai jam'iyya ce ɗaya kaɗai take da 'yan majalisu ba. Iya duka yawanci in ka duba za ga 'yan majalisun nan dai na jam'iyyar Buhari ne. Sanatoci 'yan jam'iyyar Buhari ne. Ministoci 'yan jam'iyyar Buhari ne. Dan Allah dan annabi ta yaya za a samu damar da za a yi wa talaka aiki? Idan na muku misali guda ɗaya, wana shi ne nan gwamna, ni kuma a ce ni ne nan ɗan majalisa, sannan kuma ƙanina a ɗauke shi a matsayin shi ne nan kwamishina. To wa za mu ji tsoro? Wa zai samu mu yi? Babu. Ni ban isan tilasta wana yi ba, haka zalika shi ma ƙanina bai isa tilasta ne ba. To haka tsarin mulkin Najeriya yake a yanzu. Da haka ku daina zargin wani, kawai mu zargi kanmu. Ba da za a ce a ƙasa a ce wai jam'iyya ɗaya tak ita ce ne take da gwamnoni, shugaban ƙasa, 'yan majalisu. Tsakani da Allah fa a ce wai za a ga wani abu na ku zo mu gani a ƙasa. Wallahi ba za a gani ba. Wallahi ba za a gani ba. Idan kuma ana so a ga gyara, to wallahi dole sai mun cire wancan ƙudurin na wai mai jam'iyya ɗaya sak. Dole ne a ce a jam'iyya a cikin majalisa a samu 'yan adawa ma ake samu su ma wanda suke da gwamnatin. Misali a ce a jihar Kano jam'iyyar APC a ce ayyuka wa talaka domin su zaɓe su a Kano daga ba, amma kun yi jam'iyya ɗaya sak, wai sak, jam'iyya ɗaya tilo, ita ce nan ciyaman, kansila, gwamna, shugaban ƙasa, minista, kwamishinoni, duka kai hatta faransifal ma ka je ka duba na makarantun ku za ga wataƙila ma ɗan jam'iyyar APC ne. To shikenan, ta yaya za a yi muku wani abu? Ta yaya? Dan Allah dan Allah mutane su rinka tambayar kansu, kuma dan Allah dan Allah mutane su rinka tunani kafin su aikata wani abu. Ni ban ga ma me dalilin za ku rinka wai zagin Buhari, wai Buhari baya yi muku wani abu, baya wani abu. Gaskiya ban gani ba. To me dalili? Na farko dukkan wanda za su kasance cabinet ɗinsa nasa ne, jam'iyyar su ɗaya. Sai ku zargi 'yan majalisun ku. Me yasa ba sa yi? Me yasa ba su kai muku korafi ba? Me yasa ba su yi ba? Ni a tunanina kenan. A ce dukkan dan Allah dan Annabi a zaɓe na gaba, ni dai a shawarata maganar sak amanta da ita. In dai ana so a ga ƙasar nan ta gyaru, maganar sak a manta da ita. A zaɓi cancanta, a zaɓi cancanta. Yawwa idan aka ce sak ɗin za a ta ganin sak ba, wallahi za a ta ganin sak. Kuma wallahi sak ɗin nan ba mai kyau ba ce. Ta ba ma sai na faɗa ba. Daman kowa ma yanzu ya san ba mai kyau ba ce, domin ya ji a jikinsa. Tunda da can malamai sun mana wa'azi, hadisi ga aya, amma ba mu ji ba. Amma ga yanzu mutum ɗaya tilo, kwalli ɗaya, ƙwara ɗaya, wallahi tallahi ya ba mu darasi. Wazin kuma kowa ji yake, kuma kowa aiki yake da shi. Wallahi tallahi. To wanda za ka duba ka gani, da abin da za ka je ka same shi a naira 10 ya tafi naira 50. In kai mai albashi ne ba a ƙara maka sisi ba albashinka, amma abincinka kuwa an ninka ya kai wajen ninki wajen 7 ko 8. Abin 200 ne yanzu da ka sayi shi. Yanzu ka duba shinkafa, lissafi fa ake yi, shinkafa kuma kwano ɗaya naira 1,900.
tsaya mai cancanta, domin ya ce kawai ta kai mu ga tudun mun tsira. Amma idan cewa aka yi wai ko da yaushe sak ɗin nan za a yi, sak ɗin nan ba talaka yana jinta, wallahi talaka yana jinta. Shi ya kamata da gaskiya mu canza, na gode.